موسى نه ابولا تشيدا دوغون ايزيا جاجبن نتسكانن هاي موسى ناغي ماك ابو با مي دادي بده موسى ناغي ما با دادي دوغون ايزيا با مي سوقي بده اسورارا ماك دا اسورارا مجي قارن نوشي اسورارا مجي قارن نوشي وي الله نا ناغي ما موسى shi yasa da mun ka dauke shi muka zira a can wallahi screenin na dan warriors aka zare shi da karfin tsiya aka zare shi saboda ana shakkun sa da karfin tsiya aka zare dogon isiya wallahi dukkan da aka sani an ka cire dogon isiya an ce wani dan sababi na an ka dauko aka kawo shi cikin dan warriors wallahi in dan ba asirin ku ya rubu da dogon isiya ya shiga 75 koda akwai wahala wanda ka huta wanda ka huta wanda ka huta wanda ka huta wallahi gashi nan dai musan ya ah dawo yisiya wai Allah na wallahi musa na ga amma duk wahala ka wanga sai dai ku kwashe haka nan wallahi dan banga ba a gama lafiya barka gadi gobe idan Allah kai mu akwai yaki tsakanin Ramadan da dogon isiya akwai jidali la ilaha illallah kai Musa fadi ka huta Musa wallahi fadi kai baccin kai la ilaha illallah wallahi dogon isiya dole na aji tsoron ka dogon isiya dole su zare ka daga ciki dogon isiya sun san akwai wahala dan gobe hutar ni ba wallahi tallahi Musa in ba kai ba ma ai ba kowa ka canja wanga dafi ba wannan langa a je a sharuwa a dawo tun ni dafi kada an kai mana shaida ga shi nan ana biyan doki daga kan uwan gida sarki ne doki ni na san doki akwai jama'a wallahi gajen ban nan an taka ributi ce ayasa kai hai hiliya baci subhanallahi mara lafiya a hannun majiyi da Allah ya su wali aje ayya dan hausa kai la ilaha illallah dan hausa da shi ne dan samaila kai goma a saki Musa su sharu a tsidawo da garin ku guda kuka raba hanya tunda kun raba hanya yawa raba hanya an raba hanya ya mai kafa ya rama an raba hanya wai Allah ya ayyasa kai haya haya kai rubu wannan kai ya za amma wai Allah kai taimaka wa dalilan nan kaji taimaka
aminu ba sai aka taimaka musu taimaka musu ayi hakuri haka ayi hakuri je ba yau ba tangin dali Allah ga au tangin dali kai baba har mura kuwa to har ka dalalace sai dai Allah ya tawage a ware wa autan inda le 2000 kawai ni dai na karya wallahi a ware wa autan inda le 2000 ka gani ai an kai maka gura wallahi kan mura kuwa kai autan inda le wallahi ware wa 2000 aminu Allah raba Allah raba lafiya Allah saka ta haidin kanka Allah saka ta haidin kanka baba to shi kai ma hadu yake so yi subhanallah subhanallah Allah ya kare hadari dan tangal to shi kadai ma dalle yake la ilaha illa allah muhammadur rasulullah har ka ta baci la ilaha illa allah la ilaha illa allah allah hai hai allah to ki baba ina ga ma auta inda ruwa والله ما لرونا باتر ده دي كاكي ادا نعم يا عمك بوغا والله ما دنا بوغا بوغا والله ما دنا jami'a iyaka dambe ko sun kiya bare sun yadda me za a sanar muku gobe idan Allah ya kai mu da misalin karfe 8 da rabi muna rendezvous etiki road can za a yi bikin mobi mai zo gane muna tare da wada'u ban maryama da haka dubbe shawar yaje ba momi 510 shi ma mu hada a can a randa boss karfe 8 da rabi na dare zuwa karfe 11 mun tashi biki ne na momi mai zogale dan haka aje ai mun kara biki ne nawa wayo Allah na ministan tsaro wallahi ministan yau wankin hula yana neman ya kai kadare minista ya iya lallabawa yace wa'annan fa da su muke ta arta mu dama dole ba irin wanda za ya ayya ministan ya da kesha man ya cinye kai minista babu kyau la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ana kaza mun dan bada kanin ministan tsaro da ba da hannu yayi ta da biba amma minista ya ce ni minista ne ban san ba da hannu ba waya kai da ba zai baci jamba zai baci tsakanin shagon kwansila da ramadan garba la ilaha illallah la ilaha illallah mun tsaro ana artabu la ilaha illallah la ilaha illallah ana uwar wani da kanin mun tsaro wallahi mun tsaro ana artabu ya ba ana artabu tsakanin mun tsaro hai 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 an biya yan kallo Ibrahim, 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 Ibrahim,
لا إله إلا الله تميني بارفين محيزو حيزو يا بارفين تهيجي دماليا دماليا يسان تهي والله إبراهي أكبر تهي لدي جبرا أصل تهي إبراهي إبراهي أصل تهي كني منتنا سوراك منتنا لا إله إلا الله إبراهي وقلائي أصل تهي سبحان الله يسعو نبي يسعو تهي لا إله إلا الله إبراهي دارنا نبي لا إله إلا الله سبحان إبراهي زهري زهري إبراهي بنا تواج سبحان الله تواج سوراك كني من تواج منتنا تدو أكبري تري لا إله إلا الله تري فو لا إله إلا الله محمد رسول الله سأكرم مجي في لا إله إلا الله سوراك سبعة عشرين دمير سبحان الله سوراك سبعة عشرين سوراك سبعة قوم شمير سوراك سبعة قوم سوراك سوراك